Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kun wuni lafiya. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yau za ku ji mu dauke da cewa 'yan sanda sun dakile harin 'yan bindiga a Zamfara. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce ta dakile wani yunkurin 'yan bindiga na kai hari a karamar hukumar Maru na jihar safiyar yau Lahadi. Wata sanarwar da kakakin 'yan sandan jihar DSP Yazid Abubakar ya fitar ya ce sun samu nasarar dakile yunkurin ne bayan samun bayanan sirri. Haɗakar jami'an tsaro ne da ya haɗa 'yan sanda, sojoji, rundunar tsaro ta al'umma da kuma 'yan sa-kai suka fafata da maharan, abin da ya tilasta musu tserewa tare da raunuka. Babu wanda ya mutu ko kuma garkuwa da aka yi, in ji sanarwar 'yan sandan, sai dai an tsaurara matakan tsaro a karamar hukumar ta Maru da kuma yankunan da ke kewaye. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ibrahim Balarabe Mai Kaba ya tabbatar wa al'umma cewa a shirye jami'an tsaro suke wajen kare rayuka da kuma dukiyoyinsu, inda ya buƙace su da su ci gaba da baiwa hukumomi haɗin kai. Tinubu ya tafi Turai don ƙarasa hutun ƙarshen shekara. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya bar Legas a yau Lahadi zuwa Turai don ci gaba da hutunsa na ƙarshen shekara. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar ya ce shugaban zai kuma kai ziyara a hukumance zuwa Abu Dhabi, babban birnin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Shugaban ƙasar na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne ya gayyaci Tinubu domin halartar wani taro na mako ɗaya kan ɗorewar ci gaba na shekarar 2026, wanda za a gudanar a farkon Janairun sabuwar shekara. Kakakin na Tinubu ya ce taron na tsawon mako ɗaya an saba yin sa ne domin haɗa shugabannin gwamnati, 'yan kasuwa da kuma al'umma don tattaunawa a taron. Sanarwar ta ce shugaban zai koma Najeriya bayan kammala taron. Gwamnan Gombe ya mika ta'aziyya kan rasuwar 'yan jihar 7 a hatsarin mota. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya nuna kaduwarsa kan wani hatsarin mota da ya laƙume rayukan 'yan jihar 7 waɗanda suka fito daga karamar hukumar Akko na jihar. An ruwaito cewa mutanen na kan hanyar su ta zuwa Maiduguri, babban birnin jihar Borno, lokacin da suka haɗu da ajalinsu. Gwamnan Inuwa Yahaya ya kwatanta hatsarin da mai ciwo da kuma raɗaɗi na rashin da aka yi, ba ga iyalan mutanen kaɗai ba, har ma ga ɗaukacin al'ummar Lawanti a karamar hukumar Akko da kuma Gombe baki ɗaya. Kamar yadda sanarwa da daraktan yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Ismail Uba Misili ya fitar ranar Asabar ta bayyana. Gwamnan ya ce rasuwar mutanen ya taɓa al'umma sosai, inda ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan mamatan da kuma addu'ar Allah ya gafarta musu ya sa sun cika da imani, in kuma tamu ta zo mu ma Allah ya sanya mu cika da imani, amin.